Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al-Hadithul Rabi'u wa Sittuna Hadisi na 64 Qala sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah zira da bi cha Allah sabata gare shi ya ce man takallama yawmul juma'ati wanda ya magana ranar juma'a wal imamu yaqdumu lokacin liman na hudu ba lokacin liman na hudu ba sai mutum yake magana fa huwa kama salil himari shi ya kasance kamar misalin jaki ne ya habila asfara da yake dauke da tattafai ma'ana ka zo masallaci ko kana cikin masallaci sai liman ya fara hudu ba sai kai magana to wannan yana nuna kamar jaki ne yake dauke da tattafai ma'ana jaki da dauke da tattafai ma'ana baka san ma me kake yi ba ko ka san hadisin ko baka san hadisin ba shine amfanin ilimi dole kenan dalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin dole sai ka san ilimin gyaran addinin ka inda zaka bautawa Allah didi to ko ka sani ko baka sani ba idan liman na hudu ba ba a magana to idan kuma kai magana shine kamar misali jaki yana dauke da tattafai shine gashi da tattafai amma bai san me a cikin su ba balle ya aiki da abin da ke cikin su wallazi yaqulu lahu ansit wanda kuma yaga wannan yana magana yace me kai shiru laysa lahu juma'atun shi ma wannan ba shi da juma'a idan kaga wani mutum na ana hudu ba yana magana to kai ma ba ce me zaka yi shiru ba kuma ba magana zaka mai ba to idan kuma ka mai magana yi shiru to kai ma baka da juma'a ka shiga cikin hukunci shi sai dai ka bar shi idan an gama hudu ba an tashi da sallah ka ga mai idan ana hudu ba ba a magana har sai yayi da sallah rawahu ahmad ahmad ne ya rawaito wannan hadisi Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode